Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na daga marubutanmu. Muna karanta littafin mafarkin Maryam wanda Gimbiya Bilkisu Mrs. Abu Sumayya ta rubuta. A firgice Maryam ta ɗago kai ta ce what? Yayin da idanta suka kada suka yi ja. Juyowa ta yi ta kalli babanta ta ce baba, a masallacin gangare aka sa bom? Hankalinsa a tashe ya ce wallahi Maryam, abun ba kyan gani, wani kai ya cire, wani hannu ya cire, wani kwakwalwarsa a waje. Maryam ce ta rintsa ido ta ce insha Allahu sai na kawo ƙarshen wannan abin. Duk da tashin hankalin da suke ciki, hakan bai hana baba ya galla mata harara ba. Ya ce kin ji mahaukaciya, wanda suka fi ki ma sun yi sun gama. Bata ƙara tankawa ba don ta saba jin irin wayannan maganganun. Mukutar ne ya shigo da jakar makaranta, ya riƙo hannun Yusra, yana shigowa ba sallama ba komi. Ya nufi kicin yana umma ina abinci na, umma ina abinci na. Maryam ce da take yanke farci ta ce baka iya sallama ba, kawai sai ina abinci na. A yatsa ne kalle ta ya ce ni fa yunwa nake ji, ina abinci na. Tsaki ta ce haka dai kullum ci. Ƙunƙuni ya fara mata, aiko ta gwabe bakinsa ta ce dan gidanku ni kake yi wa ƙunƙuni mara kunya. Umma da ta idar da sallah da sauri ta fito tana ni fa ba na son irin wannan zafin zuciyar naki da saurin hannu na mugunta. In kika ce sallama ai ya isa, ba sai kin da ke shi ba. Kallon umma ta yi ta ce umma ƙunƙuni fa yake yi min. Umma ta ce ai duk koma me zai yi miki bai kai ya dukan da kika yi masa ba. Tashi ki je ki karɓo min kuɗi na a gidan su Sumayya. Mutane sun iya cin bashi amma ba su iya biya ba, ko a ci bashi biya ya gagara. Ɗauko hijab ɗinta ta yi ta ce amma umma kin san wannan hanyar 'yan shaye-shayen nan da suke zama suna takura mun, amma kin hana ni ne maganin su. Umma ta ce lalle ke za ki iya maganin su ne 'yan shaye-shaye? To shi kenan ki je, na bar ki ko me suke miki kar ki zo ki gaya min, ba ruwana. Ganin su ta haɗe rai za ta wuce. Kila ne ya ce 'yan mata ya aka yi ne? Ko kallon su ba ta yi ba ta wuce. Tashi ya yabi bayanta yana haba 'yan mata, ina miki magana kina wani basarwa kina share ni. Ci gaba ta yi da tafiyarta bata juyo ba. Hannunta ya riƙe yana ki saurare ni mana. Fusgewa ta yi shigewar ta gidansa Sumayya, amma ran ta yi matuƙar ɓaci, kuma ta sa a ranta matuƙar ta fito ya kuma yi mata irin wannan sai ta yi maganinsa. A sakar gida ta haɗu da Sumayya, tana ganinta ta tashi tana soja maganin wata soja, tana mata kirari kamar yadda ta saba. Murmushi ta yi don ita Maryam ba ta dariya. Ta ce ina ummanku? Sumayya ta ce wallahi kin ga ba ta nan. To in ta dawo ki ce ummanmu ta ce don Allah ta aiko mata da saƙon nan. Sumayya ta ce to. Har za ta fita Sumayya ta ce ke Maryam kar ki bi ta nan, kin san mutanenki suna nan 'yan shaye-shayen nan. Tsaki Maryam ta yi ta ce na sani mana, yanzu zan musu abin da ko ba ni ba za su ƙara sha'awar takura wata yarinyar ba. Sumayya ta ce ke kila ne fa, ko kin manta kila har kashe ma mutane yake yi? Maryam ta yi murmushi ta ce na sani mana, ai kila ba wanda ya kashe ɗan gidan Sahura mai gasara ba. Wallahi inda ɗan gidanmu ne ya kashe, wallahi ni ma sai na kashe shi, tunda shi yana gwada ya fi ƙarfin hukuma ne. Sumayya ta ce ke dai ki a hankali, ya maganar makarantar taki da za ki shiga ta aikin soja? Wallahi Uncle Kamal yana nan yana ta ƙoƙari, amma kin san baba da umma ba sa so. Katse hirar suka yi saboda Maryam ta ce bari ki ga in tafi, umma ta ce in yi sauri in dawo kada in makara, kin ga yamma ta yi. Sallama suka yi ta tafi. Kila kuwa ya koma ya gaya abokansa yadda suka yi da Maryam. Rambo ya ce
kai kila yarinyar nan tana ma taurin kai fa, tana ma wani gani kawai maganin ta zami. Black Pepper ne ya ce, ka san me abokina, kawai in ta zo wuciya kawai ka rungume ta, wallahi dole ta kula ka. Kila ya ce, kun kawo shawara mutane na? Aha baba, ka kawo shawara, dole sai da ku tafiya za ta yi, wallahi hakan za a yi kawai. Ai kuwa kafin ya gama maganar, Maryam ta taho. Kila gadan ya wajenta, rungume ta yi tsam a jikinsa, iya ƙarfinta ta sa ta hambare shi a zuciye, ta ɗaga hannunta ta tsinka mai mari, ta kuma tsinka mai mari a ɗayan kuncin shatin hannunta biyu duk suka fito a fuskarsa. Ta ce, kai Kila, kar ka ga ina raga ma, ka ɗauka tsoronka nake ji, wallahi ko kaɗan bana tsoronka, dabbobi kawai, waje da tsoron dabbobi irin ku. Da sauri su Rambo da Black Pepper suka yi kanta da addina. Juya ta cikin zafin nama ta ce, kai dakata min. Dan yatsanta ta daga ta fara nuna su ta ce, kar ku yi tunanin za ku razana ni, dan ni bana tsoron mutuwa, ko a mutu ko a rai. Na sa a raina ba zan taba ja da baya ba, ko da a filin daga, bare ku ƙananan 'yan iska na unguwa marasa aikin yi, ko bindiga ba tare da nani bare adda. Kila ne da makarabansa suka sheke da dariya kafin su yi shiru. Black Pepper ya ce, to ma ga uban da zai fitar da ke daga hannunmu, sai mun kashe ki mun ci naman ki danye, baki san suwaye Skila Gang ba ko? Wata irin adda Rambo ya zaro ya sa ta daidai wuyanta ya ce, kin san dai ba mai biyowa ta hanyar mu bare ya cece ki, kowa ya san wannan layin namu ne, ba mai ja da mu. Lokaci guda Rambo ya kai caka kan wannan adda daidai kan Maryam. Ku dagace mu anan domin kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye. Sly TV 24 ta kuci, ku yi subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sa. Kuma ku